masoyiya, labarin masoyiya, labarin masoyiya, ban ji yadda aka ita ka kwana ba. Hajiya babba ne take so ta haɗa auren ki ke da Lukman. Ta umarce ni in tambaye ki ko hakan zai yi? To amma mama, banda abin Hajiya babba, haka ake haɗa aure? Ai ya kamata a fara tambaye shi aji yana so na ko baya so. To an ce miki haka kawai za a ɗauka a baki shi?